gaskiya dan adubar annabi ya gama shan gata wace bi Madina wallahi sai sun je Madina wallahi wallahi sun je Madina bijaye annabi ina zuwa zan daukan ma wajen ce kaga gaban kwana ashirin abinda nake so na bayyana ne abinda nake so ku zo ku gane shine kadarin nan da Rabbu ya ba Madina kai abinda nake so na bayyana ne abinda nake so ku zo ku gane sine kadarin da Rabbu ya bawa Madina hula ka gani kwa malama ce titi ka gani kwa malami ne danza ka gani kwa arufa ce labbaiki ya kasar da Allah ya yi ta babu irin ta labbaiki kasar da take da aljanna a cikin ta labbaiki kasar da take da arfa a cikin ta labbaiki kasar da take da sabai a cikin ta labbaiki ya kasar da koda ka gama ki ta yi dan daga titi labbaiki ya kasar da idan ka ga dan jaba kowa sai mota ta tsaya ta jira an ba ta zata tafi labbaiki ya kasar da manzon Allah yake a cikin ta nana Fadima a cikin ta sai dai Usman a cikin ta Abubakar a cikin ta labbaiki ka san da duk wanda ka binne a cikin wata waje dan aljanna ne idan ba ga mutum ba a nemi mai gida zai nuna shi labbaiki ka san nan da ita ce ka janta ka samu hutun duniya ka samu na kiyama ka san nan da idan ka janta ba za ka gane a ina kake ba a duniya kake a lahira kake kete aka samar da gizuminki kete fata inda da Rabbu ya bamu Madina kete Allah ya yi batu a kanki a kanki ake fara tata mulki kete kadarin nan da Rabbu ya bamu Madina bijaye annabi bijaye annabi Allah dan tsarkin zuciyar annabi kakkadin gabarin mu muna fita daga 40 40 din nan Allah kai ta babu a 40 kuma mu hada a 40 mu cika a 40 mu shiga a 40 to fitar ba mu fita a 40